Sallar layya ko babbar sallah na tattare da tarin hidindimu waɗanda ke samar da kuɗaɗe wa matasa. Baya ga cuwacuwar raguna, fiɗa, sayar da fatu da gashin nama, babbakar kawuna na daga cikin jerin ayyukan da matasa ke yi a yayin babbar sallar, abin da ke samar musu da kuɗaɗe masu yawa. Wannan matashi mai lalurar nakasa da ake kira Usman Babaye na daga cikin matasan da ke cin gajiyar wannan harka a Damagaram. To ni da wannan sana'a abin da yasa na gani nake yi da massage kin da babbaka wannan saboda ni bara gaskiya bara a yanda na ga mutane a Lagos yanda suka zubda mutuncin su a bara wannan zuciya ta kuna Allah ya hore musu amma ba su wasa bara ba. To da na ga wannan abin duka ni abin sai huta tsoro na kawai sai na ce in dai bara ce kuma ni a duniya na kare da ita kawai sai dai in nemi halakki ta ci. Kaga yanzu wannan aikin nake ina yin shi amma ya shekara nake dan dai kuma sadefan da aikin wani lokacin za a samu aiki wani lokacin ba a samu ba tunda bara akalla ina ga mun yi kuɗi kamar wajen shika 25 ko da 8 ma ina ga gaskiya riba babbaka alhamdulillah mu gode ma Allah muna samu ya san gulgudu. Duk da kasancewarsa mai bukata ta musamman wannan matashi ya miƙe kuma ya miƙa domin ya lakanci sarrafa kawunan rago da na ƙananan dabbobi. Lamarin da ya jayo masa kwaljini a gurin abokan harka kuma ke sa jama'a yin tururuwa a gurinsa. Duk shekara Allah ya kai mu inda wannan sallah ta zo ta layya muna kawo mishi wannan gurgu saboda iya aikin shi yasa muke kawo mishi kullum kowace shekara yana mana zai babbake ma kai sosai babu komi babu gashi a ciki. Wallahi gurgu wannan gaskiya mu abin da yake mana sai da mu ci Allah san barka saboda a irin yadda Allah ya shi haka kware bai raina kanshi ba yana yin sana'a daidai karhin shiga nan kuma yana samun aiki daidai gwargwado a ya iya aiki gaskiya simul zai ma aiki babu wani bata lokaci kuma gashi babu tsada. Matasa da dama na ci a ƙarƙashin wannan matashi mai lalurar nakasa kuma yana alfahari da kansa domin a sakamakon sarrafa kansa da kansa da yake yi ta hanyar wannan harka matashin na biya ma kansa bukatun yau da kullum har ma ya taimaki 'yan uwansa. Ina ci ina sha ina taimaka ma 'yan gidana akalla akwai yara wajen sun kai su biyar ko ba gaskiya ba kuma kowane muka tashi kowane amushi ya kama uwan shi ko daudawa mutum yake sai da Allah zai rubuta zai cire zai sha da Allah ko ba gaskiya ba wannan mutuwar zuciya ce in zuciya ka ta mutu tsakanin da zatin Allah in dai zuciya ka ta mutu in bankin garin na aka baka in zuciya ka ta mutu a bara baka yi hakura sai ka yi ta. Wani jan hankali to zaka musu? Jan hankali to ni dai idan sun kula gaskiya su nemi sana'a saboda sun kama banza bara wanda suke na yi bara Lagos na yi bara Kotono na yi bara Abuja. Wani balshe bara ta bar maka kai a ciki? Gaskiya balshen da ta bari mana in ba talauci ba kawai na jaraba in na yi ta wanda nake haduwa da shi amma da na hwasa ta yanzu gaskiya alhamdulillah na gode ma Allah ina ci ina sha. Wannan matashi dai abin misali ne ga takwarorinsa masu bukata ta musamman da ke langomewa su kwanta duniya ta bi ta kansu. Lamarin da ke jefa su cikin maula da barace-barace da ba a samun komai a ciki face wahala.